Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barka da zuwa MRG Multimedia, tashar da muke kawo muku labarai daban-daban, musamman ma labaran abin da ya shafi masana'antar kannywood. Insha Allah a wannan bidiyon za mu kawo muku jerin jaruman kannywood maza da mata waɗanda suka rasu daga shekara ta 2023 zuwa yau. Kamar yadda muka saba muna yi muku bidiyo ya makamantan wannan a kowane lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, da Allah idan farkon zuwan ka ne a YouTube channel, muna masu roƙonka da ka taimaka ka taɓa mana subscribe, sannan ka yi like a wannan bidiyon. Mun gode sosai da haka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Za mu fara da jarumi, darekta kuma producer, wato Darekto Aminu S. Bono. Kamar yadda kuka sani, Aminu S. Bono shahararren darekto ne wanda ana alfahari da shi sosai a masana'antar kannywood, wanda ya yi darektan manyan fina-finai da dama, sannan ya fito daga cikin waɗansu daga ciki. Aminu S. Bono ya rasu ne a 2023, inda mutane da yawa ana yi mai fatan cikawa da ƙarshe mai kyau. Aminu S. Bono mutumin kirki ne sosai. Yanzu kuma sai jarumi kuma comedian Kamal Aboki. Comedian ne wanda ya fara da harkar comedy a hankali ya fara shigowa masana'antar kannywood. Shi ma ya rasu ne a 2023, inda ya samu shaida mai kyau daga bakin mutane da makusantan shi. Yanzu kuma sai jaruma mai fitowa a matsayin uwa, Hajiya Binta Ola ita ma ta rasu ne a 2023, inda mutane da yawa ba su san rasuwarta ba domin kasancewar ta tsohuwa kuma ba ta shahara ba sosai din nan. Amma ita ma muna mata fatan Allah ya sa ta huta, Allah ya ji kanta da rahama. Sai jarumi na gaba, Abdulwahab Awarwasa dai ya fara ne da harkan waka, inda yake yin waƙoƙi daban-daban na soyayya da na faɗakarwa ma baki ɗaya, wanda daga baya ya samu damar shigowa cikin harkar shirye-shiryen fina-finan Hausa. Yanzu kuma sai jaruma ta ƙarshe, wadda ita ce ta rasu kwana-kwanan nan, wacce ta rasu ne a ranar jajibirin ƙaramar sallah da ta wuce, kuma ita ce kusan jaruma wadda rasuwarta ta girgiza mutane sosai, kasancewar mutuwar ta zo ne a huji'a, inda an kwanta da ita lafiya kalau ba ko ciwon kai, kuma aka waye gari babu ta. Kamar yadda shi ma Kamal Aboki ta faru da shi, wanda shi ma hatsari ne, da kuma Aminu S. Bono, wanda shi ma lokaci ɗaya Allah ya karɓi abinsa. Muna yi musu fatan Allah ya ji kansu da rahama, kuma ya karɓi bakuncinsu, kuma Allah ya sa sun huta. A nan muka kawo muku ƙarshen wannan bidiyo namu ne. Da Allah muna mai ƙara roƙonku, da wanda bai manta bai mana subscribe ba, ya taimaka ya danna mana subscribe, domin hakan ne zai ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode.